wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Insha Allah kamar yadda muka saba yau ma mun zo mana da wani abu insha Allah wannan zamu amfana. Yau mun samu wani shi ma social fi platform wannan suna kawo campaign da yawa wannan platform din ya dade wannan akwai campaign da suke kawo daban-daban wannan akwai tsarika da suke da shi wanda mun sani kowanne social fi ko info akwai tsarika da suke zuwa da shi so su ma wannan akwai tsarikan su wannan da farko abin da zaka fara yi shine shi wannan ana ce masa craft devs wannan platform ana ce masa craft devs wannan su ma social fi ne like irin su ZiliQuest da irin su Zili.io da su ma Glace da sauransu so shi ma wannan akwai irin campaign da suke kawo kamar yadda ce kala-kala wani ana buƙatar zaka sa kuɗi da kai holding wani token in aka kawo wani campaign wannan shi wannan zai ƙara maka abu da zai baka ka samu ka hau leaderboard ko kuma ai za a yi rewarding naka ka samu point akwai kuma ɓarin da muke ce mishi wannan mun fi ƙarfi a shi shine posting mutum za ka kama posting a Twitter idan kana posting a Twitter akwai algo nasu wanda yake zuwa yana tracking na Twitter akwai IP nasu wanda yake ta ranking Twitter duk posting din da kai akwai abin da suke amfani da shi na SP wannan shi wannan posting da kai akan wani project wanda yake kan wanda shi Craft Devs project platform na Craft Devs wannan algo nasu zai tracking wannan abun naka ya baka SP adadin impression ko liking da ka samu ko kuma wani aiki da ko kuma retweet da document da kake yi wannan zai ƙara maka ana baka point ana baka SP wannan a kullum suna updating na account nasu so ɗaya wannan idan suka yi updating na account nasu so ɗaya kamar yadda suka faɗa shine suna ɗaukar posting guda uku a duk posting ɗin da kai za su ɗauki guda uku wannan yafi muhimmanci su baka SP kamar yadda na ce kaina so suna amfani da SP ne wajen su baka point so abin da zaka fara yi na farko shine zan ajiye link a comment section zaka fara shigan shi idan ka shiga zaka danna so ni ma bari zaka fara shiga link ɗin da zan ajiye a comment section gashi nan so sai ka danna ka shiga so abin da zaka idan ya nuno ma sai ka danna wajen so abin da zaka yi sai ka danna wajen login with Twitter with X so bayan haka sai ka danna wajen authorize app kai connect kai permission na Twitter account naka so bacin yayi haka abin da zaka yi nan gaba sai ka danna so abin da zaka danna sai ka danna your profile so abin da zaka yi sai kai connecting na Twitter kai connecting na wallet address naka za mu connecting sai ka danna kamar Solfare ni zan amfani da Solfare na wallet address nawa wannan gashi kamar yana gashi nan na samu coin 120 na yi connecting na Twitter account na da na Twitter da na wallet address nawa so bacin nan abin da zaka yi bacin kai connecting na kamar yadda na faɗa abin da mutum zai fara yi shine ka fara connecting Twitter account naka sai wallet address naka wannan suna da muhimmanci abin da ya kamata ka fara yi sannan sai kuma email address a nan gurin zaka danna wajen edit email address zaka sa email address naka kamar yanzu ga nawa zan sa sai ka danna update so shine yanzu zai nuna maka yayi successful yayi updating baka buƙatar kai wani abu so kamar yadda nake gaya muku akwai su abubuwan da mutane shi bangaren wannan zaka kama samun wannan abu nasu na SP wanda da shi ake amfani a ɗora ka leaderboard na farko suka ce mutum abin da zaka kama shi ne kai connecting na Twitter a account naka sannan kuma akwai voting da aka yi ma'ana akwai project da ake kawowa ana zuwa akwai wajen voting zan nuna so bacin nan sai kuma kai bacin nan akwai mutum ya creating content a Twitter nashi da kuma connecting na X nashi wanda mun yi selling na Solana da kuma kai referring mutum so bacin nan shine waɗannan abubuwan da za su kama tracking naka kana samun SP so yanzu bacin nan gaba wannan zamu koma kan mu je project wanda suke kan shi wannan platform din so zamu koma wajen discover so idan muka zo ga project wannan kusan wayannan sune project wannan duka suke kan shi wannan platform na Craft Devs wannan kusan an gama su so zamu duba wannan suke live ne wannan ga project ne da dama so abin da zamu duba zamu je mu duba wani project ne yanzu suke live you know project ne da dama you know so abin da zaka in ka zo sai ka taba wajen
competition din nan gashi nan za ku ga na taba. So yanzu ga project nan guda biyu wanda suke kai yana ana yin campaign a kan su. Wannan na farkon nan ni dual doc za a raba $2000. So za mu shiga mu gani tsarin yadda yake. So gurin gashi idan mutum zai danna voting kamar nan cikin za ka yi danna voting, duk project din da za ka fara yin posting a kansa ka fara yin wannan voting din. Idan kuka ka danna wajen voting din nan za ku ga already ya nuna maka so ku yayi voting. So gashi nan kamar yadda na gaya muku shi wannan idan kana yin posting akai za ka kama samun SP kamar yadda na gaya muku. Idan kana yin dole sai ka kama mention na dual duk wannan project din kenan, wannan suna na Twitter account nasu, dole sai kana tagging din su sa'in za su baka wannan SP ka hau leaderboard. Wannan idan muka yi kasa ga wasu nan sun hau leaderboard, wannan kamar yadda muka kasance gashi nan mutum 5 za su ba wa token za su raba wa $2000. $2000 za su raba wa mutum 5 ne amma kwata-kwata. So gashi nan wasu sun hau, za ka fara posting a kansa, ka shiga Twitter nasu ka samu handle nasu kana yin posting a kansu. So SP nasu wannan a rana su suke da posting guda 3 suke dauka. So bacin nan za mu yi back, so za mu koma competition, za mu koma to bacin wannan akwai wani campaign, wannan yanzu campaign guda 2 ne suke yi. So za mu koma campaign na biyu shine mental.com, wannan insha Allah shine muke yi. Shi ma kamar yanayin ce idan mutum ya zo kun gani port nashi dole sai kai yana da kyau. So bacin kai za ka zo kasa shi ma gashi wannan mental su ma sun kawo campaign wannan nasu za a raba $2000, amma akwai token nasu wanda za su raba da token nasu. Kun gane? So gashi nan suna bayani akan project nasu da utility nasu da sauransu. Wannan gashi nan za su raba $2000 kusa, amma $1,500 shine in token nasu, sai kuma $500 in USDT. Gashi nan yanda rabon za su nasa, na ɗaya zai samu dala wajen 500 kenan, duk da in token nasu zai samu $320, ga kuma in USDT $140, na biyu kuma in token nasu zai samu token nasu zai samu na akalla adadin $260 da kuma USDT na guda 100. Shi kuma na uku shi ma zai samu in token nasu zai samu token nasu na kwatankwacin $220 da kuma USDT guda 80 da kuma keys guda 23. So idan kuka duba gashi nan har zuwa na top 20, wannan iya na 20 za su yi rewarding. Wannan idan mutum ya zo a cikin na 20 za su bashi token nasu na mental na akalla $20. So kamar yadda suka ce idan mutum zai yi posting ya kamata mutum ya duba criteria. Kar ka zo kana yin posting ba a baka komai ka zo kana korafi. So you have to dole sai ka yi abin da ya kamata za ka kama samun wannan SP da ake samu. Kamar yadda ce gashi nan dole sai ka yi mention, ma'ana ka yi tagging wannan mention.com your post sa'in za su iya ɗaukar posting naka, sannan kuma dole sai ka yi register kamar yadda muka yi kai connecting na Twitter account naka da kuma wallet address naka. Wannan suna da muhimmanci. Wannan za ku gani gashi nan ni ina top 122. Bacin wannan kenan za ka iya shi ne wannan abin da yake shi kenan. So bacin kai haka sai ka fara zuwa kana yin posting, kana zuwa kana ganin profile, kana zuwa kana ganin leaderboard naka. Wannan za su kama adadin leaderboard wanda kake wannan naka da kake kai. Za ku gani ga waɗanda duk suke leaderboard, za ka danna wajen continue, za ka yi ta ganin wanda suke leaderboard. So anan za ka yi ta ganin kai a nawa kake kuma kana ci gaba ne ko kana baya. So wannan shine Ubangiji Allah ya ba mu sawa, Allah ya taimake mu. Kar a manta ya mana like, subscribe, sannan kuma danna alamar ƙararrawa. Sai mu haɗu bidiyo na gaba.